Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar da ke biye da mu in ba ku manta ba akwai taro da muka gabatar zan iya cewa jiya tunda yanzu cikin dare ne nake muku wannan bidiyo sai yanzu nan na samu lokaci. Akwai wani project da muka zo muka ƙaddamar da shi a rana ta Lahadi zan ce. So alhamdulillah wannan project da aka ƙaddamar da shi wato a Najeriya mu ne farkon yin registration wanda kuma har kullum muke alfahari da irin wannan project ɗin da zai zo a ce mu ne 'yan arewa mu ne farko muka fara shiga project ɗin nan. Saboda haka duk wani project da zai zo in kana so ka amfane shi a lokacin da ya shigo kai ƙoƙari ka shiga da damar da Allah ya baka. Kuma wannan project da muka kawo project ne wanda ingantacce ne wanda duk wanda muka zo muka yi wannan taron babu wanda zai kawo wani abu da zai cutar da mutane. Ba yanda za a yi don wani abu da za mu samu mu zo mu ce mutane su yi wannan abu. To kai tsaye karin cika ko da bayani insha Allah duk zan zo in yi voice in yi bayani a gurbin yanda za ka yi registration da wannan project mai tarin albarka sannan ka danna mun subscribing a wannan tashar tamu ka danna mana alamar liking kuma kai mai yan uwa share. Abinda za ka yi shine ga wani guri nan da za ka taɓa kamar yadda kuke gani a nan za ka sa email ɗinka kamar yadda kuke gani nan za ka sa phone number naka a nan za ka sa username ɗinka. Saboda wannan bidiyon ina so in yi shi a gurguje kar yayi tsayi saboda mutane su fahimta. A nan mun ce full name naka za ka iya sa sunanka da na babanka in kana da wata inkiya za ka iya rubuta sai nan sai ka sa password ɗinka. Yanda ake sa password wanda yake bibiyan mu ya sani password za mu rubuta suna ne idan ka sa suna sai ka ɗan sa da character. Menene character? Za ka iya rubuta @ haka sai ka sa 1 2 3 ko kuma ƙarshen number ka. Sai ka zo kai confirming din nan abin nan da ka rubuta a nan. Abin da yasa ba za mu sa muku ba mu a YouTube muke ɗora bidiyon mu sannan suna ɗan warning idan mun zo mun saka bidiyo complete. Abin da za ka yi bayan ka saka email ɗinka ka sa phone number naka ka sa sunanka da na babanka ka sa password ɗinka a nan sai kai confirming. Abin da za ka yi shine sai ka zo ka taɓa wannan guri kamar yadda kuke gani wannan registration ɗin nan sai ka danna shi. Kana danna shi menene za ka yi? Zai kai ka guri zai kawo ka guri kamar haka zai ce ka kuma yin login. So ba lallai ne ya kai ka direct kai registration ba a nan za ka zo ka sa email ɗinka a nan da kai register nan da shi nan kuma sai ka sa password ɗinka. Wato wannan gurin da kuke gani a nan za ka rubuta email ɗinka nan gurin nan kuma sai ka sa password ɗinka da ka saka a wajen registration. Idan kana so duk lokacin da ka zo ba sai kana maimaita password ba to za ka iya danna wannan gurin da kuke gani idan ka danna shi duk lokacin da ka zo kawai password ɗinka direct zai shiga automatic. Bayan ka saka sai ka danna wannan login ɗin kamar yadda kuke gani. So assalamu alaikum, hello guys, barkanku da dare. So da yawan mutane wasu ba su gama iya fahimta yadda ake operating na wannan new platform ɗin ba. So abu na farko da za ka fara yi shine idan ka yi register ya shigo da kai kan account naka zai tsaye da kai a nan ne wato demo account kamar yadda yake haka zai kawo ka kun fuskanta ba. So idan kuka duba a nan sama za ku ga a rubuta demo account wato ana nufin duk abin da ka gani a nan na testing ne ba real ba ne kun gane ba. In har kuna harkan crypto ma za ku ga ana demo account. So demo account ba real account ba ne kun gane ba. So inda za a yi ka canja account ne koma real account shine za ka taɓa wannan wajen. Idan ka taɓa wannan wajen kun ga daga sama an sa live account wato account na zahiri wanda za ka sa kuɗinka ka ringa kuma earning ɗin abin da kake yi a cikin wannan account ɗin. Ga koma wani harka ne kaga an sa demo an sa live ana nufin live shine wajen gaskiya. So abu na farko da zan fara nuna muku anan idan ka yi deposit idan ka shigo cikin app ɗin kamar haka to da farko abin da zai fara nuna maka paste ne kamar yadda muka baro wajen na demo in ka mai da bidiyon baya za ka kalla. So abu na farko da za ka yi shine bari in fara muku lissafi step by step yadda yake aiki wannan app ɗin. Bot ɗin su dai jeri ne bari mu koma kan demo tun da ni yanzu ina trade ba zai nuna muku tsarin bot ɗin ba already na riga na yi starting bot. Gashi nan kun ga nan wajen za ka taɓa shine karanta tsarikan bot ɗinsu. Gashi nan kun ga tsarikan bot ɗin akwai spot trade bot kenan. Wannan bot ɗin spot trading ne ke yi duk 24 hours yake mutuwa in ka kunna shi yanzu sai 24 hours yake mutuwa kamar yadda kuka gani. Kun ga kuma success rate ɗin shi wato adadin nasararsa a yawan trading ɗin da zai yi trade guda 200 ne a 24 hours duk after 10 minutes yake yin scalping akan trade amma a spot trading yake scalping duk after 5 minutes bot ɗin nan yake canja currency da yake trade da shi ko kuma pairs ɗin da yake trade da ita wato token ko coins ɗin da yake trade da ita ko kuma currency ɗin. A 5 minutes zai shiga trade ɗin misali a ce Bitcoin da USDT a 5 minutes zai gama wannan scalping ɗin. Za ka kalli ya ajiye ma ribar ka
ko profit ɗinka. So duk 5 minutes ɗin nan baya ana nufin ka je ka kunna wannan bot ɗin bane, a'a in har ka kunna shi kun ga aka ce 70 to 75% winning in 24 hours, wato ana nufin cewa winning ɗinka a 24 hours zai kasance 70 to 75% aikin da zai maka shi wannan artificial intelligence ɗin kenan, robot ɗin nan. So nawa ne minimum ɗin kunna shi? Ga yana suka ce at least dole sai kana da dala 525 sannan ka iya kunna shi. To da yawan mutane ba su da wannan kuɗin da za su iya kunna wannan bot ɗin. To ya za su yi shine wannan app ɗin ya zo shi daga raba su da yawa a cikinsa. Akwai wajen loan, wato wannan wajen kenan. Idan muka duba daga nan ƙasa bayan mun fito daga wajen bot ga yana an sa loan. Loan ɗin nawa suke bayarwa shine suna bada $500. Ta yaya za ka gane $500 suke bayarwa? Za ka taɓa wannan abin ne sai ka ja shi zuwa nan pool misali. Idan muka ja shi zuwa pool, idan muka duba nan wajen za mu ga sun sa mana $500, wanda da wajen zero ne yanda za mu miyar baya yanzu. Kun ga zero gashi nan suka ce ga wannan. Kun ga wannan shine at least abin da muka yi selecting za mu karɓa. To yanzu muna karɓar loan ɗin nan. Kun ga balatsin mu 500 ne, kuɗin fake ɗin nan kenan, demo ba kuɗin real ba ne. Kun ga dala 500 ne, kun fuskanta ba? So definitely abin da kake bukata a nan shine sai ka wannan me yake da suna, sai ka danna nan idan zaka ci loan, sai ka danna nan request, kana danna za su baka loan din. Kun ga request successful, na ci loan, wanda kafin ci idan kuka duba wannan wajen za ku kalli balance ɗina zero ne, wato loan balance ɗina idan aka ce loan balance wato account ɗin da suke bin ka bashi, kun fuskanta dala 500 ne. So yanzu abin da kake bukata a nan wajen ka sani shine bayan mun ci wannan dala 500 din, abin da yasa ba za ta hau nan wajen ba shine ba ta lissafin wannan demo accounting, wanda idan da real account ka je ka ci loan din za su sama ita a balance ɗinka. Kun fuskanta ba? Nan na muku sample ne saboda bot ɗina yana aiki, idan an bar muku a demo ba lalle ku iya ganewa ba. So bayan mun ci loan me kake bukata shine ai idan muka duba a wannan tsarin bot din da muka shiga nan zaka taba shine wajen bot. Idan muka shiga ga nan sun ce adadin abin da zaka iya kunna wannan bot din tunda shine mai karamin kuɗi. Kun ga daga dala 520 sai dala 1125 sai dala 5200 sai gashi nan sunayen su. Kun ga wannan copy trade ma yake gashi nan suka ce winning rate ɗinsa success ɗin abin da zai maka a 24 hours 80% to 90. Wato ana nuna maka da cewa ba ranar da za ta zo fa kare, dole zai yi lose tunda duk 5 minutes yake canja fiya din da yake trade da shi. To wani fiya din zai shiga ya yi lose, kun gane ba? To amma duk lose din da za a yi a trade din da zai yi guda 285 ana nufin cewa za ka yi winning din guda 75. Kun ga ana nuna ma cewa akwai losing, ai za ka winning din guda 80 da wani abu, ana nuna ma akwai losing, kun fuskanta ba? Haka shi ma wannan gashi nan kuka ga aka nuna muku success rate din sa a trade din da zai yi. Gashi nan har bot din zuwa ƙarshe bot guda 4 ne, ga wannan spot trade su hudu ne, ga wannan spot trade, swing trade, copy trade, scalping trade, wanda kun san scalping ko a harkar trading shine faka-faka a buga kwashi, ko a harkar trading da zaka je kai kenan shine irin trade din faka-faka wanda zaka shiga trade wani 1 minute ma yake scalping, wani ma zaka kalla kasa da 1 minute ma yana iya scalping, candle yana kama ma ya gama abin da zai yi. So kun ga amma shi adadin kuɗin da zaka iya kunna shi minimum shine dala 10,000. So idan baka da full dala 10,000 bashin dai da za su iya baka shine dala 500, wanda a rana abin da zai aje ma ya aje ma yau gobe jibi maybe zaka iya withdraw da ka biya su bashin su sai ka fara withdraw. So me zan kara muku haske a nan shine yanzu misali a ce muna so za mu kunna wannan bot din, idan muka taba kan shi kamar haka, kun ga da mu zo nan wajen, idan ka saka dala 500 din da ka ci misali a ce yanzu a live account ɗinka kake nan iya dala 500 din za ka gani. So a nan wajen mu zo mu sa iya dala 500 din da muka ci misali za mu yi trade, za ku ga sun hana mu. Kun ga sai mu zo mu taba wannan wajen daga ƙasa din nan, gashi na wajen da aka sa start bot din nan daga nan ƙasa, muna taba wajen da aka sa start bot za su faɗa mana. Kun ga daga nan sama wannan jan rubutun da ya fito suka ce adadin abin da zai iya kunnawa shine dala 520. Kun ga ko da ka ci wannan loan din dala 520 din sai ka saka dala 25 sannan bot din nan zai iya aiki a real account din kama kenan. Kun gane ba? Kamar yanzu ga shi anan wajen ku kalla yanda suka sanar da ku. So abin da anan ake nufi shine zaka iya saka dala 25 ka dauki bashin dala 500, kaga kenan zaka iya samun daman trade akan live account naka. Bari mu koma kan live account yanzu. Live account kun fuskanta ba? Ga ina yanzu bot din yana aiki. Kun ga yanzu duk
5 minutes ya ƙare gashi nan ya kunna wani. Idan ka dunna yana trading wannan bell to hedge bar, wani project hedge bar da yawan ku kun san su a future trade da ma spot in kuna yi. To gashi nan yanzu yana wannan trade din a 5 minutes din nan zai lissafa asara yayi ko lose yayi. In lose ne anan za ka gani. Kun ga yanzu a 24 hours ina da bot ina yana aiki, ga adadin ribar da ya ajiye $5, 5.9 ya ajiye dola, amma adadin lose din da yayi a cikin duka 24 hours nan 2.1 wannan. To wannan yana nuna ma cewa 70 to 75% din nan fa dole zai ajiye maka, saboda artificial intelligence ne. Yanayin trade din da yake shiga shi ya san me zai shiga a cikin trade din. Kun fuskanta ba? So ga nan lokacin da na kunna shi, idan ka duba ga nan date da komai zai ajiye ma, date din da kunna da time da komai. Kun ga suka ce start lokacin da kunna shi, ga kuma lokacin da zai tsaya. That's mean ko da ka manta yaushe kunna shi kana tsoron ya tsaya domin time din kai ta tafiya, zaka iya gane wani time zai tsaya. Gashi nan time din da zai tsaya da komai da date da komai. So wannan shine da ake kunna bot. Idan ka duba gashi kuɗin da na sa na kunna shi, sannan yana tsayawa bot din nan zai ɗauki kuɗin nan zai miyar ma da shi nan wajen. Idan normal kuɗin ka kasa kenan baka buƙatar ɗaukan bashin su. Idan kuma bashi ka ci, wato ka saka dala 25 ka ciyo bashin dala 500 din nan, duk riban nan da ka samu za ka kalli cewa ana maka rufe ne a kan loan ɗinka. Duk ribar da ka samu ana ma rufe a kan loan ɗin. Kamar yanzu bari mu taɓa, ni ba ni da loan, ban ci loan ba, real kuɗi na sa nake trade, yasa kuka ga duk profit ɗin da ya samu zai ajiye min a nan sama. Kun fuskanta ba? Duk profit din da ya samu zai ajiye min a nan sama. Kun fuskanta ba? So misali yanzu sai in taba nan wajen, misali wajen loan, ku kalla. Yawwa, sorry, bari in yi refresh account din. Okay, sorry da Allah, da zuna ci loan da ina kokarin nuna wasu a wajen taro namu. So idan ka duba loan din nan da na ci, ko amfani ma ban fara yi da kuɗin ba tukunna, domin ba ma fara zarewa ba ko kuma a fara wannan. Ɗazu ne da ina yi na nuna shine balance ɗin yawo nan, amma ina da dala 21 ta normal wannan. Kun fuskanta ba? Ina da dala 21 ta normal profit ne da wannan dalar ta 500 ɗin take bani. Wato yanzu wacce kuka ganta a cikin trade da ita kuma da dala 21 ta, da 25 ɗita. Wannan yanzu real kuɗi na ne. Yana kammala trade ɗin nan zai fitar min da shi daga nan wajen. Kun fuskanta ba? Wanda idan na tashi yanzu yana dawo min da asalin real kuɗi na. Wannan real kuɗin na yana fito min da shi, ya dawo min da shi nan zai zama dala 1000 ne da wani abu gobe, tun da na ci bashin dala 500. So me zan musu gobe? Sai in biya su bashin su. Bashi ne wanda ba kuɗin ruwa, ba interest, ba wani abu akan wannan din. So abin da zan yi shine dan danna wannan wajen, misali nan wajen kai ka rubuta abin da za ka miyar. Misali sai in sa dala 500. So ina taɓa wannan wajen za su yi rufe. Kun gane ba? Kun ga yanzu bani da kuɗi a kai. Dole kenan sai ya fito min da wannan kuɗin nawa na kan balance ina yanzu da na kunna bot. Idan har ka kunna bot zai ɗauki kuɗin ka da ke balance ne ya je ya ringa ma trading. Kun fuskanta ba? Zai je ya ringa ma trading. Amma dole ya tsaya sannan kuɗin ka ya dawo zuwa kan main balance ɗinka. Kun fuskanta ba? So yanzu idan kuɗi na wannan ya dawo zuwa kan main balance ɗina, zan iya biyan su bashin su domin ci gaba da trade ɗina normal. No interest, ba abin da zai taɓa account dina ko wani abu. Yanzu idan ku duba wannan project din a 5 minutes din da ya kama sauransa sakanni ya mutu, yana mutuwa kawai zai sacin din wani project din da zai je ya fara trade da shi. Yanzu misali aiki, kun ga yanzu duk 5 minutes ya ƙare gashi nan ya kunna wani. Idan ka dunna yana trade din wannan bell to hedge bar, wani project hedge bar da yawan ku kun san su a future trade da ma spot in kuna yi. To gashi na yanzu yana wannan trade din a 5 minutes din nan zai lissafa asara yayi ko lose yayi. In lose ne anan za ka gani. Kun ga yanzu a 24 hours ina da bot ina yana aiki, ga adadin ribar da ya ajiye $5, 5.9 ya ajiye dola, amma adadin lose din da yayi a cikin duka 24 hours nan 2.1 wannan. To wannan yana nuna ma cewa 70 to 75% din nan fa dole zai ajiye maka, saboda artificial intelligence ne. Yanayin trade din da yake shiga shi ya san me zai shiga a cikin trade din. Kun fuskanta ba? So ga nan lokacin da na kunna shi, idan ka duba ga nan date da komai zai ajiye ma, date da kunna da time da komai. Kun ga suka ce start lokacin da kunna shi, ga kuma lokacin da zai tsaya. That's mean ko da ka manta yaushe kunna shi kana tsoron ya tsaya domin time din kai ta tafiya, zaka iya gane wani time zai tsaya. Gashi nan time din da zai tsaya da komai da date da komai. So wannan shine da ake kunna bot. Idan ka duba gashi kuɗin da na sa na kunna shi, sannan yana tsayawa bot din nan zai ɗauki kuɗin nan zai miyar ma da shi nan wajen.
idan normal kuɗin ka kasa kenan baka buƙatar ɗaukan bashin su. Idan kuma bashi ka ci wato ka saka dala 25 ka ciyo bashin dala 500 din nan, duk riban nan da ka samu za ka kalli cewa ana maka rufe ne a kan loan ɗinka. Duk ribar da ka samu ana ma rufe a kan loan ɗin. Kamar yanzu bari mu taɓa, ni ba ni da loan, ban ci loan ba, real kuɗi na sa nake trade, yasa kuka ga duk profit ɗin da ya samu zai ajiye min a nan sama. Kun fuskanta ba? Duk profit ɗin da ya samu zai ajiye min a nan sama. Kun fuskanta ba? So misali yanzu sai in taɓa nan wajen, misali wajen loan, ku kalla, yawwa, sorry, bari in yi refresh accounting. Ok, sorry da Allah, ɗazu na ci loan da ina ƙoƙarin nuna wasu a wajen taro namu. So idan ka duba loan ɗin nan da na ci, ko amfani ma ban fara yi da kuɗin ba tukunna, domin ba ma fara zarewa ba ko kuma a fara wannan. Ɗazu ne da ina yi na nuna shine balance ɗin yawo nan, amma ina da dala 21 ta normal wannan. Kun fuskanta ba? Ina da dala 21 ta normal profit ne da wannan dala ta 500 ɗin take bani. Wato yanzu wacce kuka ganta a cikin trade da ita kuma da dala 21 ta, ai da 25 dita. Wannan yanzu real kuɗi na ne. Yana kammala trade din nan zai fitar min da shi daga nan wajen. Kun fuskanta ba? Wanda idan na tashi yanzu yana dawo min da asalin real kuɗi na. Wannan real kuɗin na yana fito min da shi, ya dawo min da shi nan zai zama dala 1000 ne da wani abu gobe, tun da na ci bashin dala 500. So me zan musu gobe? Sai in biya su bashin su. Bashi ne wanda ba kuɗin ruwa, ba interest, ba wani abu akan wannan din. So abin da zan yi shine dan danna wannan wajen, misali nan wajen ka rubuta abin da za ka miyar, misali sai in sa dala 500. So ina taba wannan wajen za su yi rufe. Kun gane ba? Kun ga yanzu bani da kuɗi a kai, dole kenan sai ya fito min da wannan kuɗin nawa na kan balance ina yanzu da na kunna bot. Idan har ka kunna bot zai ɗauki kuɗin ka da ke balance ne ya je ya ringa ma trading. Kun fuskanta ba? Zai je ya ringa ma trading, amma dole ya tsaya sannan kuɗin ka ya dawo zuwa kan main balance ɗinka. Kun fuskanta ba? So yanzu idan kuɗi na wannan ya dawo zuwa kan main balance ɗina, zan iya biyan su bashin su domin ci gaba da trade ɗina normal, no interest, ba abin da zai taɓa account ɗina ko wani abu. Yanzu idan ku duba wannan project ɗin a 5 minutes ɗin da ya kama sauransa sakanni ya mutu, yana mutuwa kawai zai sacin ɗin wani project ɗin da zai je ya fara trade da shi. Yanzu misali bari mu ɗan tsaya ya mutu a idonmu, misali bari mu tsaya ya mutu a idonmu saboda nuna muku wani abu yanda yake aiki shi bot ɗin. Da kana nan da baka nan, da kana bacci da kana aiki da kana miye, shi in har dai ba 24 hours bane ya kashe kansa, so definitely aiki zai ci gaba da yi. Duk 5 minutes zai ringa canjawa yana aiki, duk 5 minutes zai ringa canjawa yana aiki. So bari ya kulle da kai shi. Yawwa, kun ga yanzu ya gama wancan trade din, wancan hedge bar din something. Kun ga yanzu kuma ya juya hedge bar din ne ya dawo nan. Kun fuskanta ba? So ga nan kuma riba muka samu. Wato akan signal din ya kalli still robot ɗinka ya kalli akwai opportunity akan ita wannan kasuwar. So shine ya sake juyawa. Da kun ga dala 5 ne da wani abu, da lose muka yi da anan wajen zai hawo. Amma sai ya kasance cewa wannan profit muka samu, still kuma ya ga opportunity. Kun ga ya ƙara juya trade din. So yanzu zai wahala kuma ya ƙara trade ɗinsa sau biyu. Kun fuskanta ba? So yanzu sai mu taho zuwa wajen gaba. Ok, nan wajen analysis ne, wato za ka iya analysis ɗin kowane project. Ka yi analysis ko da za ka je ka yi trade ɗinsa a wata exchange ko na makamancin haka. Wajen live chat ne, gashi nan idan ka duba duka ganin da ka iya canza time frame da sauransu duka. So yanzu kuma sai abu na gaba shine za mu tafi wannan wajen, tunda mun faɗi yanda ake kunna bot da kuma ya za a ka kunna bot, sai za mu tafi tsarin referral commission. Ok, tsarin referral commission. Yanzu idan kuka duba a nan wajen za mu duba mu kalli me suke nufi. Kun ga a nan wajen suka nuna cewa dukkan abin da referral ɗin ka yi deposit, in dai ba ranar Lahadi ya yi deposit ba, to kana ɗin ka yi deposit. In dai ba ranar Lahadi ya yi deposit ba, to kana da 8%. Amma idan ranar Lahadi ya yi deposit, kun fuskanta ba, to baka da wannan 8% ne, saboda ranar Lahadi daga withdraw da komai duk wani abu da za a ɗauki charges fee, to ba za su taɓa da cajar ka charges fee ba. Kun fuskanta ba? Shi yasa su ma kuma ranar Lahadi ba za su biya wannan 8% din ba saboda masu cheating account. Kun fuskanta ba? Sai suka ce ga nan duk abin da referral ɗinka, suka ce wannan wajen of referrals trade profit din nan, kun fuskanta loan, gashi nan kana da 10%. Duk abin da wannan ɗinka referral ɗinka suka samu a wajen kunna bot ɗinsu, wato idan suka kunna bot ya ba su profit ko dala 1000 ya ba su, kana da
10%. Ko da wani kalan bot suke trade kana da 10%. Kun gane ba? Sai nan wajen ga nan suka ce 8 from 200 kun fuskanta to zuwa $25,600 monthly by building your team. Suka ce wannan za ka same su ne ta bangaren building din team ɗinka. Hawa uku ne tsarin referral. Gashi nan suka ce za ka samu wannan idan referral ɗinka suka yi deposit ɗin $25 ko dala nawa suka yi deposit dai kana da 8%, ko dala miliyan nawa suka yi deposit kana da 8%. Kun gane wannan kuma idan suka fara trade ko suka ɗauki loan duk dai kana da 10% ɗin nan. Wannan kuma suka ce idan kana so ka karɓi wannan dala 200 farkon ta zuwa dala 20,600 to ga tsarikan da za ka bi. Shine suka ce rank upgrade. Kun fuskanta daga nan wajen rank upgrade idan ka duba ga nan step ga shi nan sunayen idan ka duba number 1 rank na farko, number 1 rank shine novice. Kun fuskanta me suke nufi da novice shine idan ka a kasanka ka yi inviting kai ma'ana ka yi referral din mutum 40 wanda suka sai bot ko suka ɗauki bashi suka saka dala 25 sannan suka ɗauki bashi suke trade da wannan accountin. Ka fuskanta kana da dala kana da wannan me da suna ka samu mutum 40, so definitely za ka samu albashinka na dala 200. Kun fuskanta amma fa mutum 40 din nan sai sun yi trade na tsawon kwana 10. Gashi nan tsawon kwana 10 ba tare da waninsa a ciki yayi missing ba. Wato wani ya san da bot ɗinsa bai baya aiki ya kiya kunna har 24 hours ɗin ta ƙari. So definitely da kun yi wa community sun kuma magana akan wannan. So in suka yi trade na tsawon kwana 10 direct ka zama active. Maganar da suke nan kenan active members su ne wanda za ka kalla ba ranar da ba za su yi trade ba. In ka mutum bai trade ba karamin tsautsayi ba ne tunda ya san in har bai trade din nan bai yana cikin asara ne, wato ba wata riba da zai samu. Kun fuskanta? So active 10 members si trade na tsawon kwana 10 shine za ka samu dala wannan za ka active 100 wannan kai yake da suna 40 members si trade na tsawon kwana 10 shine za ka samu wannan albashin dala 200 duk wata za ka ringa samun sa. Sai rank na gaba shine apprentice suka ce a cikin mutum 40 ɗinka da ka gayyata ko sun fi 40 ko mutum miliyan nawa ka gayyata in hadde suka zo su wannan mutum 10 a cikin mutum miliyan ɗin nan suka zo su wannan matsayin novice ɗin kuma suna ƙarƙashin ka dasmin mutum ɗaya zo ya fara ɗaukan albashin dala 200 mutum biyu su mutum uku mutum hudu har aka samu mutum 10. Kun fuskanta ba to definitely kai kuma ba abin da kake bukata ko communities ɗinka ne suka yi aiki suka kawo ka wannan matakin. Daga wannan matakin kai ne za ka yi aiki da kanka amma zuwa matakin gaba duka communities ne za su kai ka. Gashi nan sai aka ce apprentice mutum 10 a ƙasan ka su zo matsayin novice wato matsayin da kai kake kenan suna zuwa kai kuma za ka matsa ka ba su waje. Kun fuskanta ba to za ka ɗauki kuma albashin dala 400 every month da su ringa baka wannan salary. Yawa sai wannan adept gashi nan suka ce ka samu mutum 10 su ma downline naka wanda suka zo su wannan matsayin apprentice din. Ko mutum nawa ne da kai in har dai ka samu 10 das me za a ce mutum 10 ko kai mutum 40 ko gobe ka samu cewa a mutum 40 din nan dukansu kowa zo shi wannan matsayin legend. Ai mutum 10 a cikin su ko su zo su matsayin legend to direct kai fa za ka kalle ka nan wannan mighty na direct za ka kalle ka a wajen nan. In har dai kana matsayi sannan mutum 10 a ƙasan ka suka zo su matsayi irin naka so fa kai za ka tashi ka bar musu wajen ne automatically za su baka matsayin a nan wajen. Kun gani no rank, so inda ce ina da wani rank za ku kalla a nan wajen. Kun fuskanta ba so haka abin yake step by step duka in yanda tsarin alfa yake haka yake komai da komai. So ga na wajen da za ku ɗauki referral link nan wajen kuna danne nan wajen misali idan ku yi haka kuka yi haka za ku ɗauki referral link ɗinku gashi nan kamar yadda kuke gani alaman kwafi din nan daga nan in ka duba za ku gan shi. Kun ga alaman kwafi za ka yi kwafi din referral link naka ka je ka yi referral din wanda kake so ka yi. Yawa sai kuma ya za ka ringa duba downline naka guda nawa ka yi sannan kuma suna trade ko ba sa trade shine za ka taɓa wannan wajen downlines din nan wato ka ringa kula da yanayin wannan din sai ke za ka taɓa wannan wajen downlines din nan wato ka ringa kula da yanayin wannan din sai ke. Idan ka duba downline guda 4 misali ga su nan kun ga wannan ya ci bashin dala 500 amma kuma bai sa dala 25 din nan ba ya kunna bot. Amma idan ka ga wannan
gashi nan balance ɗinsa ma abin da yake akwai dala 200 ne da wani abu, kuma ga bot ɗinsa yana aiki. Kun ga spot trading ma bot ɗinsa ya zaɓa, wato bot ɗin farko ya ɗauka. Ga wannan haka ko bot ɗin nawa mutum ya ɗauka za ka kalle shi a wajen. Kun fuskanta ba, da lokacin da ka yi shi da komai da komai, da sunan mutum da komai da komai. Kun ga in mutum yana rank ma za ka gani a nan. Kun ga no rank, gashi nan no rank no rank no rank, kamar yadda nake nima no rank. Kun ga na wajen wannan shi ya yi rijista amma kuma ma ko bot bai siya ba, gashi nan kuma bai cilon ba, kuma bai deposit ba. So kuga a nan suka ce total referral deposit, ga adadin da abin da referral ɗina suka sa dala 352 shine adadin abin da mutanen da suka using da link ɗina suka sa. Nan suka ce total referral bonus, abin da na samu daga referral bonus definitely yana kan balance ɗina. Kun gane ba, so 24 hours zai nuna min a nan wajen. Kun gane ba, idan bot ɗinsu ya mutu da sauransu. Yawa idan ka duba wannan kama ga yanar suka ce balance ɗinsa yanzu abin da yake currently balance ɗinsa wannan shine, wannan shi ma abin da yake currently balance ɗinsa, haka shi ma wannan abin da yake currently balance ɗinsa. Sannan idan bot ɗinka baya trade kamar yadda ya nuna ma a nan, gashi nan idan ka ga nan kun ga sun ce 2 bot started. Kun gane ba, gashi nan kun ga, gashi nan suka ce 2 bot stop it. So yanzu idan wayannan bot ɗin da suka fara aiki suka tsaya zan gansu a nan. Wayannan already ma ba yi started nasu ba, balanta nasu stop it. Kun gane ba, nan suka ce total downline, wato adadin communities ɗinka da kake da shi mutum 4 ne kamar yadda kuke gani. Okay, so bari mu tafi na gaba sai mu dawo baya. Okay, nan kuma wajen bonus ne, wajen adadin abin da ka samu daga referral ɗinka ko wani abu da sauransu. Kun ga har yanzu bai ajiye min tukunna wannan ɗin komai ba. Kun fuskanta ba, bai ajiye min wannan ɗin komai ba. To sai mu tafi abu na gaba shine ya za a yi kai deposit. Ya za a yi kai deposit, wannan shine abin da mutane suka fi tambaya a kai. Nan wajen za ka taɓa layuka guda 3 ɗin nan. Idan ka taɓa layuka guda 3 ɗin nan sai ka taɓa wannan wajen da aka sa deposit. Idan ka taɓa wajen da aka sa deposit kamar haka, sai ka rubuta adadin amount ɗin da za ka yi deposit a nan wajen. Sai in saka kamar a ce ina so in saka dala 25 ɗin ne. Akwai abin da zan nuna muku a nan. Kun ga ma kana sawa suka ce minimum ɗin abin da za ka iya deposit dala 25 ne. So sai in sa dala 25. Kun ga suka ce min in zaɓa abin da zan biya da shi. Ko me ka zaɓa a nan zai maka, amma me ka zaɓi USDT ɗin is better, saboda da ita aka fi wannan USDT BEP 20. Sai in taɓa USDT BEP 20. Okay, bari a ɗan gama network ɗina. Okay, so yanzu idan kuka duba a nan ga adadin abin da zan tura. Abin da za ka yi a nan shine kai kwafi zai fi ma. Idan ka zo ka ga wallet address ɗinka tukuna, ita za ka fara kwafi ka taɓa nan wajen. Idan ka taɓa, kun ga daga can sama ya samu wallet address kwafi successful. So he ka je kai pasting a wajen da aka ce ka sa wallet address. Sannan kuma sai wannan shine amount ɗin abin da ake buƙatar ka tura. Wannan kun fuskanta, wannan shine abin da za ka tura. To abin da za ka yi sai ka danne kansu, kaga sai ka yi kwafi wannan wajen. To ga nan na yi kwafi. Kun gane ba, ka ƙara dannewa ka yi kwafi misali, sai ka je ka wajen sa amount ko ya kai pasting. Simple, kun fuskanta ba, yawwa. Sannan sai ga nan wasu bayanai ne za ku karanta da sauransu, warning ne dai akan da ku da sauransu, da su peace da sauransu duka kula da sauransu. Yawwa, sannan za ka iya scanning. Idan waya biyu ne da kai dan daga ɗauyar ka da kai ba ka dauki wallet address ba, za ka iya scanning. Sannan kuma wannan wallet address din ku sani duk every 24 hours suke canja ta. Kar ka dauki wallet address wai ka je ka sai ba ta ita ce wallet ɗinka ko permanent. Duk every 24 hours suke renew din wallet. Duk sanda ka zo za ka yi withdraw, za ka yi deposit, za ka kalli cewa sabuwar wallet suka baka. So wannan wajen sai ku kula, wallet in har kai transaction da ita ka je ka turo shikenan. Yawwa, wannan shine. Kar wai ka sai ba wallet ɗaya. Yawwa, so wannan shine so dai. Sai kuma nan wajen ban yi bayani akan shi ba, nan wajen token tsakiyar nan kenan, nan wajen token. Idan muka taɓa wajen token za mu kalla gashi nan suna bayani ne akan wani project ɗinsu da coins ɗin suka yi na shi wannan ɗin app ɗin nasu. Shine ga sunansa, abbreviation ɗin sunansa OBC, wanda wannan O-coin to shine coins ɗinsu ABC. Yaushe za a fara staking? Idan ku duba ga nan bayanan, gashi nan bayanan duka akan staking ne. Kamar yadda in ba ku manta lokacin harfa su ma ana staking, ana samu alheri a lokacin sosai da son, wasu sun yi sun samu alkhairi sosai. Ga nan tsarin duka so dai idan karanta, duk da bidiyon na yayi tsayi. Ga nan idan kai unlocking ɗinsa, wato kaje token ɗinsu ba su yi launching ɗinsa ba, amma duka akwai bayanan ranakun da za su yi launching ɗinsa ma da kuma. Amma ga nan suka ce
idan kwana 200 ai kwana 52 wato ana magana kusan wata 2 kenan za su ba da tsari new feature wato za a fara staking project ɗinsu kun ga